dakata malam. Kamar yayin dakata. Ni nace ka dakata. Ni? Shigo, Rido. Waɗannan Alhaji su ɗan kasuwa da Alhaji Awolu su kaɗai za su shigo. What's that it done, sir? Ragowar ita wannan yarinyar da wannan saurin su zauna a waje. Okay, sir. Shigo. Alhaji su ɗan kasuwa. Saurin me kake yi da zaka tafi ka manta da document ɗinka da kake harkar kasuwancinka da su. Kuɗinka na shiga na fita duk suna cikin nan wajen. Gaba idan an kira ka makamancin irin wannan me zaka nuna a matsayin shaidar cewa kana kasuwanci gashi. In je labai akan wannan. Zaka dinga yin tsawa kana cewa wayan dawo an ce in dawo. Zaka yi tunanin cewa ina maka iyo. Ko yaro ba za ka bari gamun ba? Fuskar ka tana nuna kaman akwai wani abu da yake damun ka. Saurin me kake? To shikenan yanzu ne zan iya tafiya. Ai ba sallama ka ne ba. Zauna. Ai ba sallame ka. To kuma akwai wani abu ne kuma? Wai saurin me kake ne? Alhaji su ɗin kasuwa. Saurin me kake ina zaka? Sai ka jira a gama abin da ya kawo ku nan wajen. Ba abokin tafiya ka bane ko kuma ba abokin kasuwancin ka bane shi? Shaida kuma zo kuma na gama yin ta. Me alaka ta da wannan? Ban sallame ka ba. Awolu. Wannan ba kuɗin ka bane? Tunani na ranka ya dade kaman ba ku gama bincike bane akan kuɗin kaji dalili. Sai sun gama bincike sai su baka ba. Ko da ba mu gama bincike akan su ba amma kana da dama a matsayinka na mai haƙƙi ka ce ya za a yi maganar kuɗi na sai mu gaya maka cewa ba mu gama bincike akan su ba. Mun gama bincike akan su za ka iya dawowa ka ansa amma ba kawai kai waje naira miliyan 2 ba fa naira 200 ba ce. To yalla oi to ni ne alaka ta da wannan abu tunda ni dai ban yi transaction din cinikin nan ba bai sai kaya na kuɗin sa ne kage ya kamata mu yi tafiya ta kenan. Alhaji Tasiu dan kasuwa ni ma akan aiki na nake kuma ban gama aiki na ba dan haka ai akwai wata ƙasa. Rido a shigo min da bakon. What's that it done, sir? Baƙuwa kuma. Ƙwarai kuwa, baƙuwa. Tsaya daga. Ki san wannan? Ban san shi. Ba ki san shi ba? Kai ka san ta? Kwata-kwata ban san ta ba ni ban taɓa sanin kalar ta ba. Jalla bai me alaka ta da wannan abu dan Allah. Ka ce baka san ta ba ita ta ce bata san ka ba. Mun kama ta a cikin ɗaya daga cikin ɗakunan da ka kama wanda suke mallakar ka. A ɗakin ta fito za ta tafi ma'aikatan hotel ɗin suka mana waya za ta gudu. Muka tura jami'an tsaron mu kuma aka kamo ta kuma a cikin ɗakin da ka fita. Ranka ya dade ka san yanayin hotel kowa rayuwarsa ya zo yi rayuwarta daban tawa daban ban san ta kalar ta ma ni ban taɓa sani ba. A daga ce? Sir. Shigo mun da manajan hotel ɗin. What's that it done, sir? Allah ya sani wannan tauye hakkin babban mutum ne. Bismillah shigo. Shigo. Tsayar da jika. Ma'aikaci ne kai da kake cikin wannan hotel ɗin kake aiki. Haka ne? Na san ka san wannan. Ina san ta. Kuma ka san wannan. Ina san shi. Tudda dukkaninsu sun yi baketin a cikin hotel ɗinku kuma sun kwana. Haka ne? Lokacin da wannan tashi za ta fita, ba mutanenku ne suka mana waya gashi ta fito za ta gudu ba? Lokacin da muka tura jami'an tsaronmu suka ji cikin hotel ɗinku domin su kama su. Ba kana wurin aka yi haka ba? Yana bai already shi lokacin ya riga ya saki ɗakin sannan ita kuma da ta kama ɗakin. Okay. To kaga na gaya maka ban da alaka da wannan abu. Yanzu Jos Ella bai me alaka ta da tsakanin wannan yaro ne matashi. Ni ne alaka ta da wannan abun. A yi shi lokacin da shi ya fita ya yi duplicating cewa ya fita daga ɗakin ita ta shiga? Yes. Shuwa kai ka ba ta ɗakin. Idan ka tafiya. Ke ma duk za mu iya sallama ko za ku tafi da su. Kun ji ko? Na gode. Ina zuwa.
tun da kai ka ba da wannan shaidar a nan, if anything warrant up, make sure that you know you will be in. Are you sure? Yes, sir. That's all. Gaba ɗayan ku, mu sa ku iya tafiya. Gode. Allah ya saka da rai. Alhaji Awal da kasuwa. Na? Still ƙara tafiyar za ka yi, ka manta da kadarar ka ta naira miliyan 2? A'a, Alai ta su mi komu.